jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ba fa mutuwa akai ba fa, ba mutuwa akai ba jama'a, wata annoba ce take shirin faruwa. Wai wani fim naga ana talla wai za a saka Cristiano Ronaldo a cikin fim din. Shikenan haka da abin da haka zai zo mana kenan da wulakanci. Cristiano Ronaldo a fim, uban me zai yi a cikin fim? Me za ka yi a cikin fim Cristiano Ronaldo? To in na kalli fim din nan Allah ya tsina. Ko kallonsa ba zan yi ba, ko tallansa ba zan gani ba. Amma sai Cristiano Ronaldo muna nan ana tafka mana gorin baka da wallo kai kuma wai fim za ka shiga ma kenan. Wai fim za ka shiga, to ka je ka shiga fim din. Mun bakka da halinka, ka je ka shiga. Ai fim din kai za ka shiga ko ba mu za mu shiga ko, to ka je ka shiga. Muna nan ana ta mana gori a kanka. Zuciyar mu kaman za ta fito waje. Amma kai wai fim za ka je ka shiga, to ka je ka shiga fim din. Ka je ka shiga fim din. Wai fim. Ni abin ma haushi yake wani wallahi tallahi. Wai fim zai shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wanda ya shirya wannan fim din, da director da cameraman din da editor da komai da komai, Allah ya tsine muku albarka. Ku rasa uban da Cristiano Ronaldo ya muku kama da dan fim ne, za ku dauko shi ku ce za ku sa shi a fim. Ku saka Messi mana dan haba uwar ku. Shi kuka raina kenan za ku ce za ku sa Ronaldo a fim din, wai zai shigo fim din. To ku zo ku sa shi mu gani.